cikakken bayani kan yadda gwamna Ganduje ya gina rayuwar matasa albarkacin ranar matasa ta duniya. Duk ranar 12 ga watan Agusta a kowace shekara, rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya take warewa a matsayin ranar matasa ta duniya. Sai dai a bana ranar ta zo daidai lokacin da ake gudanar da shagulgulan bikin sallah. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta yi murna da wannan rana. Jama'ar Kano munai dan duka mun ci moriya. Haka ne ma ya sanya gwamnati yin waiwaye domin gabatar da bayani daki-daki dangane da rawar da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taka wajen ciyarwa da bunƙasawa gami da gina rayuwar matasan wannan jiha mata da maza a kuma fannoni daban-daban tun bayan zamansa gwamna a shekarar 2015 zuwa yau. Duba da yadda matsalar rashin aikin yi ta ta'azzara a tsakanin matasa ta kuma taimaka wajen gurɓacewar rayuwar matasa da dama suka faɗa shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauran ayyukan laifi. Haka ne ya sanya gwamnatin jihar Kano ta bijiro tare da samar da managartan tsare-tsaren tallafawa matasan domin su zamto masu dogaro da kawunansu da kuma gina al'umma gaba ɗaya. Daga cikin matakan da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka wajen daƙile matsalar rashin aikin yi a tsakanin matasa, ta haɗa hannu da gwamnatin tarayya da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran fannonin samar da ayyukan yi masu zaman kansu a fannonin gina rayuwa da bayar da horon sana'o'i kala-kala. A kullum burin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abdullahi Umar Ganduje tana son ta ga matasa sun kama sana'o'i sun ƙware kan ayyukan fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire domin su zama masu amfani da amfanarwa. Wasu daga cikin nasarorin da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta samu kan gina rayuwar matasa sun haɗa da: gwamnatin Dr. Ganduje ta gamsu matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma, kuma su ne tsarin kawo sauyi da bunƙasawa gami da haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Hakan ya sa gwamnati ta himmatu wajen tabbatar da gina rayuwarsu. Sannan kuma gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta biya dukkan kuɗaɗe da ake bin ɗalibai 'yan asalin jihar Kano waɗanda suke karatu a ƙasashen waje. Na ɗaya, magance manyan matsalolin da matasa suke fuskanta a manyan makarantu kamar yawan cinkoson ɗalibai. Saboda gwamnatin Dr. Ganduje ta gamsu cewa ilimi shine tsanin kai al'umma zuwa gaci, shi yasa ta ɗauki matakin tabbatar da cewa matasa sun samu ilimi mai inganci cikin nutsuwa. Na biyu, a kwanan nan gwamnatin Dr. Ganduje ta ayyana ƙudurin da take da shi na gina sabuwar kwalejin koyon ilimin fasaha ta mata zalla domin su ma mata matasa kada a bar su a baya. Na uku, gwamna Ganduje ya kashe kimanin naira miliyan 258 wajen samar da cibiyar al'umma ta bayar da horon sana'o'i a Rumfa College da Dawakin Tofa. A ƙarƙashin wannan, shirin mafita da DFID sun samar da ƙwararru kan ƙirƙira, kuma gwamnatin ta fara da horas da kimanin matasa 360. Na hudu, sama da kimanin naira biliyan 4 gwamna Ganduje ya kashe wajen gina katafariyar cibiyar koyar da hikinkimu da dabarun sana'o'i da kasuwanci na zamani a ƙauyen Gurjiya da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Cibiyar ta ƙunshi nau'in kasuwanci daban-daban har kala 24. An kammala komai a cibiyar, nan gaba kaɗan za a kai mutanen da za su fara sarrafa injinan ƙasar Amurka domin a ba su horon yadda za su rika sarrafa shi domin daga can gwamnati ta siyo shi, daga bisani kuma a buɗe ta. Na biyar, gwamnatin Dr. Ganduje haɗin gwiwa da shirin mafita da na DFID sun samar da horo kan sana'o'i da kasuwanci daban-daban ga matasa kashin farko mutum 5,000. Ƙarƙashin sanya idon ƙwararrun masana kimanin mutum 655
kashi na biyu kuma kimanin matasa 3,000 ƙarƙashin kulawar masana 900. Na shida, kimanin matasa 150, maza 100, mata 50, gwamnatin Dr. Ganduje ta tura jihar Kaduna kamfanin motoci na Fijo, inda suka samo horon gyaran injinan mota a zamanance, kuma tuni gwamnati ta tanadar musu wuraren da za su rika aikin a sassa daban-daban na jihar Kano, yayin kuma da kashi na 3 suke kan ci gaba da samun wannan horo. Na 7, a shekarar 2018, gwamnatin Dr. Ganduje haɗin gwiwa da ofishin babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan ci gaba mai ɗorewa, haɗin gwiwa da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya kan ci gaban al'umma sun wari wasu matasa dangane da aikin gyara kan fasahohin wuta a zamanance. Na 8, gwamnatin Dr. Ganduje ta kwashi kimanin matasa 7,000 a duk jiha. An ba su horo kan ayyukan fasaha na Google. Da mijinki Ganduje ya kyautata wa kowa. Na 9, kimanin matasa 8,800 ne gwamnatin jihar Kano ta bawa jarin naira 20,000 domin fara ƙaramin kasuwanci a ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin wannan jiha. Da kuma wasu mata matasa kimanin 6,600 waɗanda su kuma aka ba su naira 15,000 domin fara ƙaramin kasuwanci. Na 10, kimanin matasa masu sayar da kaya a gefen titi mutum 4,400 gwamnatin Dr. Ganduje ta ƙara wa jari na kimanin naira 20,000 domin su bunƙasa sana'o'insu. Na 11, sama da matasa 8,000 ne suka amfana da tallafin noma don riba na gwamnatin Dr. Ganduje. Na 12, kimanin matasa 60 gwamnatin Dr. Ganduje ta tura ƙasar Turkiyya domin su samo horo kan kiwo na zamani wanda za su shiga cikin shirin gwamnatin na samar da rugar zamani. Na 13, kimanin matasa maza da mata 5,000 gwamnatin Dr. Ganduje ta ba wa horo kan sana'o'in shayi da aski, sarrafa abinci kala-kala, ta kuma ba su jarin naira 20,000 ga kowa domin ƙara bunƙasa jarinsu. Na 14, gwamnatin Dr. Ganduje ta ɗauki ɗawainiyar karatun matasa kimanin 100 domin su yi karatun Diploma Digital Bridge Institute Kano. Na 15, gwamnatin Ganduje ta haɗa hannu da hukumomi daban-daban na gwamnatin tarayya kamar su CBN da bankin kasuwanci da sauran hukumomin ba da agaji na ƙasa da ƙasa. An horar da ɗumbin matasa sana'o'i da dabarun kasuwanci. Na 16, hatta matasa na ƙasassu kamar guragu, makafi da kurame ba a bar su a baya ba. Gwamnatin Dr. Ganduje ta ba wa sama da mutum 1,760 tallafi na musamman. Abin da haushi ne karfi suna ganin ka sun bar. Na 17, duk saboda inganta walwala da jin daɗin matasa da gina rayuwarsu, gwamnatin Dr. Ganduje ta samar da ma'aikatar wasanni da kula da harkokin matasa. Na 18, adadin matasan da gwamna Ganduje ya tallafawa wajen dogaro da kai sun haura mutum miliyan 1 a iya zangon mulkinsa na farko kawai. Daga ƙarshe, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta nuna farin cikin zamowa ta farko kan murnar wannan rana ta matasa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware.